Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ba da sanarwa shiga yajin aikin sai ba ta gani. Da na 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ba da sanarwar shiga yajin aikin sai ba ta gani daga ranar talata 3 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun bayyana haka ne yayin wani taron manema yaɗa labarai na haɗin gwiwa da suka kira a yammacin ranar talata a babban birnin tarayyar Abuja. Sun buƙaci rassansu na jihohi da su har haɗo kan 'yan ƙwadago da sauran jama'a don gudanar da jerin zanga-zanga a faɗin ƙasar. Kafofin yaɗa labarai a Najeriya na cewa sun fahimci cewa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon biyu sun warware bambance-bambancen da suke tsakaninsu, wanda hakan ya sanya ƙungiyar NLC shiga wani yajin aikin gargaɗi na tsawon kwana 2 ba tare da TUC ba. Idan ba ku manta ba, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi yajin aikin gargaɗi na kwana 2 wanda TUC ta ki shiga. A wata sanarwa da sakataren NLC ya fitar, Emmanuel Oboja, inda ya bayyana wa manema yaɗa labarai cewa sun yi wannan taron ne ta hanyar intanet, wato ta hanyar amfani da manhajar Zoom. A wani bangare kuma, ministan ƙwadago Mr. Solomon Lalong ya roƙi shugaban NLC da TUC da su dakatar da shirin sun tafi yajin aikin, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnati na nan akan ƙudurin magance damuwar da suka bujiro da su.